Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. So kamar yadda kuke gani Adbera, so insha Allah a wannan bidiyon zan yi muku bayani so akan bayan mutum an gama masa registration, so yadda za ka yi login din account ɗinka so ya zama daidai. So yanzu nan misali za ka ga message, maybe na tura maka da message kamar haka, so na ce maka nan login details, so nan na ce maka username, so nan password. So idan kuka kula wajen username din nan, so na ce example, so maybe shine username ɗinka, sunan da ka bani. Wajen password kuma gashi nan za ku ga number waya ne, so yawanci shi ne ke sa mutum a matsayin password ɗinsa, kun gane. So waɗannan abubuwa da su ne mutum zai yi amfani kai login din account ɗinka na Adbera. So ta yaya za ka je kai login ɗinka? So kamar yadda kuke gani daga ƙasar nan na ce login link, so za ka taɓa wannan link ɗin ne da yake ƙasa, so shi za ka taɓa. So yanzu ni ma bari in taɓa shi. So kun ga na taba shi, so zai kai ni cikin site din. So kamar yadda kuke gani wannan shine cikin site na Adbera wajen login. So nan farko zaka sa username ɗinka, nan kuma zaka sa password ɗinka, kun gane. So nan kuma zaka iya dan taba shi, so yadda zaka ga password ɗinka kai mistake wajen sawa, kun gane. So gashi nan zan sa, so gashi nan zan sa example, so wanda maybe shine username ɗinka, so zaka sa a nan wajen, so wanda ka bani na amfani shi wajen nan, sai kuma ka sa password. So gashi nan ina sawa, so wancan abin da na kunna shine yadda zan ga password din. Sai menene zaka yi? Sai ka taba nan wajen da aka sa login, gashi nan na zagaye muku, so nan zaka taba. So yanzu zan taba login, so ina taba zai kai ni cikin dashboard din. In dai ka sa komai da komai daidai, kun gane. So yanzu tunda wannan example ne, so duka zan goge, so zan sa nawa asalin real account. So gashi nan zan yi login, so kun gani zan taba login, kun gane. So gashi nan so gashi nan ya kawo ni cikin dashboard ɗina na Adbera. So kamar yadda kuke gani wannan shine dashboard ɗina na Adbera. So can sama ga username, so kamar yadda kuke gani wannan shine cikin site na Adbera, so bacin kai login, kun gane. So wannan shine, so so nan ka riga ka gama login din account ɗinka, so wannan shine cikin Adbera, kun gane. So mutum ya tabbatar ka sa komai da komai daidai, kun gane. So in baka sa daidai ba zai ba. So ka tsaya ka nutsu wajen sa username din, idan kuma ka sa username bai ba, so sai ka sa email. So wannan shine.